Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da saduwa a wannan lokaci. A wannan bidiyo za ku ji cewa rashin tsaro ka iya haifar da soke zaɓe, in ji hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya ta yi gargaɗin cewa babban zaɓen ƙasar da ke tafe ka iya gamuwa da babban ƙalubalen sokewa a wasu mazaɓun ƙasar idan har matsalar tsaro ta ci gaba da addabar wasu sassan ƙasar. Shugaban cibiyar bayar da horo ta hukumar zaɓen, Farfesa Abdullahi Abdu Zuru, ya bayyana gargaɗin ne a ranar Litinin da ta gabata a lokacin da yake duba kayan aikin horaswa na hukumar a babban birnin tarayya Abuja. Ya ce duka mun sani cewa tsaro a lokacin zaɓe abu ne mai muhimmanci ga dimokuraɗiyya domin tabbatar da samun sahihi kuma ingantaccen zaɓe a ƙasa. Don haka a cikin shirye-shiryen da hukumarmu take yi game da zaɓen shekarar 2023, dole ne mu yi iya bakin ƙoƙarinmu domin tabbatar da cikakken tsaro ga ma'aikatanmu da kuma kayan aikin zaɓe da kuma hanyoyi da za mu bi wajen ganin komai ya tafi kamar yadda aka tsara, in ji Farfesa Zuru. Amma idan ba a magance matsalar tsaro da ƙasar ke fuskanta ba, hakan zai iya haifar da soke zaɓe ko kuma a ɗage shi a wasu mazaɓu da dama, lamarin da zai shafi bayyana cikakken sakamakon zaɓen, abin da ka iya haifar da wasu matsaloli ko kuma abin da zai shafi kundin tsarin mulkin Najeriya. Hukumar zaɓen ƙasar ta dai saka ranar 25 ga watan Fabrairun wannan shekara a matsayin ranar da za ta gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a faɗin ƙasar. Shin ko menene ra'ayoyinku dangane da wannan shiri da INEC take yi na ɗaga zaɓe? Sai ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section. Sa'annan kada ku manta ku danna mana subscribe domin samun sababbin videos ɗinmu idan mun ɗora su. Muna godiya da kasancewa da Global Hausa TV. Mun gode, ku huta lafiya.